yasa to wani zai ce to me yasa kai ka matsa lalle kan janar Buhari ya ce ya fito bayan kuma da kan wato yanda ma abun ya faru a 2003 ina Makka a cikin intanet muna da wani network na musulmi ni na fara initiating na ce kun ga yadda Najeriya take an yi zaɓe tsakanin Obasanjo da Falaye ne ko wannan mulkin shi na farko shekara ɗaya nan sai na ga abubuwa da mutumin nan yake yi na ga ya ɗauki wani hanya wani salo na wato mulki wanda zai halaka mu. Abin da ya fara bani tsoro wajen dakarun soja wajen 200 aka yi ritaya, mafi yawansu kuma kun sani ba sai na faɗa ba. Wai me yasa duk wani hafsan soja ko wanda ya taɓa riƙe wani makami na siyasa wanda suka saka ADC a ciki ma, alhali ADC daga headquarters soja ne ake cewa kai an yi posting ɗinka ADC zuwa can, ba kai kake kai kanka ba, soja ke tura ka aikin ADC. Aikin ADC aikin soja ne kuma, to me za a sa su ciki cewa ya yi taɓa rike. Sannan mulkin soja aka yi, gwamnan Kaduna masalan posting din shi aka yi, ba shi ya kawo kan shi ba, soja ne colonel ko wani abu an aika ka can, to me laifin su? Wayo ne kawai aka zo don cikin 'yan kwanaki kaɗan a cire mana mai mutane. Sannan kuma wani ya zo nuna mun yadda cikin sojan Najeriya da dakarun da mabiyan in ka kasa kashi 3 mu kashi 1 kashi 2 su ana yin wannan abun duk mutane ba su abin da ke faruwa ba. Yan siyasa an sake musu kuɗi, gwamnoni ya sake musu kuɗi, ya sake mutane kuɗi, yana ta canje-canjen Najeriya, ana ta saye kadarorin Najeriya suwa ba mu muke saya ba, kuma da mu ake amfani ake sayar da su. Ana talauta mu, ana cire mu na ƙarfi, ana cutar mu. Sai muka ga cewa kai wannan mutumin nan domin shi tsohon shugaban ƙasa ne, wannan mutumin nan domin tsohon general ne na soja, yanzu kuma ya zo da tufan siyasa, shi yasa yake da ƙarfin yin irin wannan da wayo. In muna son mu samu a gyara abubuwa, muna buƙatun wayannan su ma, tsohon shugaban ƙasa, tsohon soja, shi ma da tufan siyasa. A lokacin janar Babangida yana nan PDP tare da wa janar Obasanjo, kuma duk abin da yake shi ma bai ca komai, ya sa mishi ido. Sai muka ce to sojan mutum biyu ne kawai muke ganin suke da wannan qualification, shine general Buhari da general Abdul. To muka duba halayen su biyun sai muka ga Buhari shine in ya ce zai yi abu zai tsaya haƙiƙa yi shi zuwa ƙarshe. Mu wajen 40 dukkan sun dokta wannan injiniya wannan muka rubuto takarda, tana cikin intanet har yanzu, muka rubuto muka yi signing, waye ni na ma da bayan aka kame shi cewa ya fito siyasa, a tunkari Obasanjo, kuma ya fito din alhamdulillah, kuma ya samu karbuwa din. To amma sai muka ga wannan karon bai ci ba domin abubuwa biyu, amma yanzu za ku gane. Na ɗaya bai ci ba
domin Najeriya ba ka iya cin mulki sai ka samu ƙuri'u na kashi 2/3 na ƙasa. Arewa kaɗai ba ta iya mai da kai shugaba, sai ƙasan yarbawa da inyamurai an samu ƙuri'u. To a wancan karan an fito da sigan arewanci ne kawai, saboda haka ba ci nasara ba. Kuma dalili na biyu da bai ci ba kuma akwai magudi. Duk da haka akwai magudi, amma magudin an yi shi ne don ya sauƙaƙa wa Obasanjo wucewa da mulki, ba wai don sharuɗan shugabancin zai ci ba ne shi janar Buhari, domin kudu ba sa tare da shi, wayanda muke bambancin aƙida ba sa tare da shi, amma mu arewa gaba ɗaya muna tare da shi. To me ya kawo kuma ra'ayinmu a kan shi? Lokacin da ake ƙoƙarin da shari'a ta fito, shi general abin da ƙarfafa ra'ayinmu muka bi shi lokacin da shari'a musulunci ta fito 2000 an yi yariman bakura Ahmad Sani an yi da shi a rusa wannan shari'a yake. To cikin shugabannin ƙasa wanda ake kira statesman ba wanda ya fito ya nuna musulmi na da haƙƙin su yi wannan shari'a, kuma duk wata muhawala da aka yi a yi amfani da mu'assasa ta gwamnati kamar a ce national council menene sun yi mitin sun ce a soke shari'an a dawo yadda ake da jina Buhari fito ce a shi ba yi wannan mitin ba. Kaga ya zama garkuwar shari'a musulunci, domin Ahmad ya irini mai karamin gwamna ne, ba san wani ginshikakken shugaba na musulmi da fito ya ce bai san wannan abun ba sai shi. Wannan duk wani abu da ya a wancan mulkin ma na kuskure ko nan su abubuwa duk ya wanke shi gaba daya, so ya zo da wata sifa daban. Musulmi ne ce to ba hannunsu za su yanke ba, su ko bari su yanke hannunsu tunda shi ne addini, ko ba haka ba, kowa ya addini shi kuma ba tilas. Wannan ya tsayar da shari'a, sai ya zama ita shari'an nan musulunci sai ta zo bayan kungiyar APC a siyasance ta yi ma shari'a garkuwa. APC ANPP sai ta yi wa shari'a garkuwa. Shari'a saboda haka matsalar siyasa ce, ba matsalan musulmi da kirista na faɗa ba. Yana da muhimmanci nan kuma za mu zo nan gaba ku gane yadda siyasa ke kare abu, garkuwar siyasa abu ya fi ƙarfi akan duk wani abu. Siyasa yadda su kare shari'a musulunci, saboda ka ba mu iya taɓa shari'a. Aka yanke hannun ɓarawo wasu sariko sarikatu faƙɗa aidiyar kuma jaza'a mai maka saba. Duniyan nan banda Saudi Arabia, duniyan nan ita ce kaɗai tura ba su shiga ba, suka canja siyasar. Ba inda ake iya yanke hannun ɓarawo, ko Iran ba su iya yi, ko Iran. Egypt da ke malamai an ce Egypt duk ilimin da ka je wa akwai mutum miliyan irin ka, ba su yanke hannun ɓarawo don tsoron turawa. Ba ƙasar musulmi za ta yanke hannu, amma wannan aya ta Kur'anin nan da aka saukar sai gashi an yi ta a Zamfara kuma aka zauna mai haba, aka zauna lafiya. So ba ƙaramin aiki suka yi ba, da shi yarima da shi general da ya tsaya kan wannan abu, ba ƙaramin aiki. In akwai wani abu da zai wanke shi ya wanke zunubin shi wurin Allah duka, ba abu kamar tsayawa shari'a Allah a ƙasar nan, babu ita kamar shi. Babu matsayi da zai samu a duniyan nan kamar shi.
sannan to aka zo aka tsayar da shari'a. Obasanjo ce sai political shari'a ko ka san me yake nufi? Jama'a kirista kakko dame ni, wannan siyasa ce fa, in na taba ta to siyasa za ta wargaje, ƙasa za ta me wargaje. Ai makami ne daman political shari'a muke so ai, domin baka ya taba ta. Amma if it's not political shari'a, yanzu nan Yarima za a ce ma terrorist ne, da ya zama terrorist. Amma ce a jama'a ne ke so, it's political, so a kyale su. Haka to kirista sun matsa Obasanjo a je Supreme Court a nuna shari'a din nan ta hudud ba ta cikin constitution, a nuna abinda Yarima ya a Zamfara is unconstitutional, ba cikin constitution, saba ma dokar kasa ne, saboda haka a koma penal code a daina hudud. Shi kuma Yarima ya ce a'a is constitutional. Wuri biyu, na ɗaya constitution ya ce kowa yana da 'yancin addini, to mu wannan abun addinin mu ne. Na biyu, an ce jiha tana da ikon yin dokar da zai kawo mulki mai daɗi da zaman lafiya. Zamfaran musulmi 99 cikin 100 wannan shari'a suke so, kuma ita za ta kawo musu zaman lafiya. Saboda haka an ba da kofan yin shari'a musulunci, sai ya haɗa wayannan biyu na constitution ya tsayar. Su kuma kirsa suka ce a'a, duk wannan dokar da aka faɗa an ce in ta saba ma constitution to constitution ne a gaba. Saboda haka tunda constitution bai ce a yanke hannun barawo ba, baka da ikon ka yanke hannun barawo, shari'a ce. Sai zama to wa zai fassara constitution? Sai Supreme Court. Sai kirista suka matsa Obasanjo, ka kai case din nan Supreme Court ta yanke dai a huta. Obasanjo ya fi su wayo, in na kai Supreme Court, domin Supreme Court ita kuma shari'a ce wadda yake ba kawai wani ya yi sata a yanke hannun shi bane, ko wani ya yi zina a yanke hannun shi, ko wani Supreme Court suna da hankali su duba duk dokar da za su fitar da za ta tarwatsa ƙasa, ba za su yi ta ba. Saboda ka tabbas in an je Supreme Court za ta ce to shari'a is constitutional. Ya gane, ya ce a ku bar su akan is not constitutional is better. Ai ta tafiya haka kai ta tafiya. Shari'a a wurin Kirista is not constitutional, shari'a a wurin musulmi it is me constitutional. Haka muka tafi. To me haɗu da siyasan? Ba ƙaramin ci gaba muka yi ba, abinda tura su kira stalemate. Yaƙi ya zo dai ba mai galaba ba mai, amma ya ban mu ci gaba da shari'a mu inda musulmai suka fi yawa. Ana cikin wannan hali sai wani ɗalibi daga Madina ya bugun waya, ina Makka, sai ci min ga Yarima bayan ya ƙare wannan shari'an, gwamnan Zamfara zai nemi shugabancin Najeriya. Sai na ce mishi shi zai fara rusa ta shari'ar. Ku gaya mishi shi zai fara rusa ta, domin ni bai gaya min zai nemi shugabanci ba daga abin nan na ji. Domin ba za ka fita daga cikin irin wannan tsafta. Zai yi in an yi wasu shekaru, amma ba za ka fito daga kai liman ba ne a masallaci da rawaninka, kuma yanzu nan a ganka a club ana shan giya. Zai yi? Nishe shi zai fara rusa ta. Ba a daɗe ba ko sai muka ji mawaƙa an je an ba su motoci an yi kiɗe-kiɗe a ina a Zamfara bayan
domin dole in za ka nemi shugabanci dole ka surka wannan suran cewa kai mai tsananin addini ne, ka yi abubuwa. In za ka nemi shugabancin ƙasar nan kana so ko ba ka so dole kudin jiha dole sai ka raba shi rabi, rabi na mutane rabi na neman me dole. To in za a samu zaben ya juz, in za a samu zabe ya juz, domin huda ba to ya ce zai nema, sai kuma mun ce wannan Buhari ya fito a lokacin 2007, saboda haka muka nemi shi ya rima ya janye ya ba mishi, ya janye kuma duk kayan motocin shi na kamfen duk ma ya bashi. Mu kuma ni na zo wannan zaben ma ba ma hutu ake ba, ci bari in zo dai in taimaka nan da can a ga yadda za a samu nasara cikin wannan al'amarin.